Ahmed Musa, Ahmed Musa, Ahmed Musa. You are the best, Ahmed Musa. Ya winning, Ahmed Musa. Jamu muje mana jamu kan tidu garnakaki mai sama da gudu. Ahmed Musa jamu kan tidu a duniya an sallama maka. Omo sabi budena ya Ahmed Musa sabi budeta ya shiga ofa no geheta ya shido sabi budbola ilahu katana a duniya mai mini in zari canahiya Ahmed Musa sannin ka gajiya dini fure shi na zo da baitika da kane zamanin naka ne Ahmed Musa lokacin naka ne Ahmed Musa baitin naka ne lokacin naka ne kwallon taka ce Ahmed Musa. Najeriyar mu kasar mu ta gado ce ga Ahmed Musa dan ta yayi fice a fannin kwallon kafa yayi fice yake ta turai ya ci su suna tsaye Argentina yayi wa karan tsaye Ingila Premier an san da shi mu dawo gida fa mu sa da shi a Tut FC kai rawar gani a Kano Pilas mu mun gani masu gida o Pilas na kane XX na Asiya sun sani bari mu je CSK Moscow Leicester City suna yi da shi lamba bakwai kai ne kadai Najeriya ma ai minyo da kai kafatin aka ba kafa kai kadai murna muke masoya a duniya farin ciki burin makariya halinka ne hali na kwaiwaya ga hakuri da kyanniya gani gaban kana zo ina niya kada fa kaina dan na gagara jama muje Ahmed Musa Ahmed go Ahmed go Ahmed go gacin ya kwalla obo sabi budena ya Ahmed Musa sabi budeta ya shiga ofa no geheta ya shido sabi budbola gaisuwa ta haban manta da kai garkuwa a gare mana gai da kai Muzambili da hayo la gai da kai dina fara shi na zo da gai da kai Ahmed Musa na kani na kane ai na kane ai na kane duniya an sallama maka.